ka ne da zaka samu kuɗi a TikTok. Akalla bidiyo kawai second 15 ne kawai zaka da kuɗinka kuma zaka cire lafiya lau. Haka ku kasance a cikin wannan bidiyon har farko ka karshe ga yanda za a cire wannan kuɗin. Assalamu alaikum, barkamu da lokaci. Suna na Sadiq Salihu wanda ka fi sani da Sadiq Kawo. Wannan shine farkon zuwa wannan channel mai albarka da laka taimaka danna mana subscribe da karanta fito da laka danna all. Wannan shi zai baka damar lokacin da muka da bidiyo a YouTube za ka san da kai tsaye. Haka zan ajiye ma link wannan abun a Telegram mu. Haka zan ajiye ma link Telegram mu a description. Haka ku kasance a cikin bidiyo. Ta farko ga linkin mu ne a kan WhatsApp kai tsaye za mu shiga, za mu tafi Chrome sai ga yanda ake aiki da shi. Kullu a rana za ka iya sa kuɗi kuma za ka iya sa ba za ka sa kuɗi ba, ya danganta da yadda kake so, haka za ka yi da sauran. Nan al misali za su nuna maka ka sa number wannan code din za ka sa su a nan, kuma za ka sa ba su ka maimaita sauransu shikenan. Sai ka danna kai tsaye za ka tafi login. Amma ni yanzu ina da account so ba sai na yi register ba, amma kai za ka register shikenan kai tsaye ne go to login zan sa. Yanzu kai tsaye ga inda zan sa login to haka zai bude mun sai in an taya anan zai bude gashi nan zan yi agree haka da sauransu. Al misali to gashi na yi agree, in kai register za su baka 600 kyauta, su 600 za su baka. To al misali ka zo ga wurin mi nan za ka gane kudinka inda yake nawa kake da shi, nawa ka ajiye. Haka yanzu ina da 700. to al misalin kana son za ka iya biyan kudi, amma ra'ayinka is not my advice. To za ka iya ra'ayi in kana so kullum za su baka naira 100 ne, kuma gane kudi da sauransu duk wanda ke so. To ya za a yi ka rinka kalla advert din sana kallon, sai ka zo inda ka danna inda ka TikTok, inda ka shi nan wurin TikTok sai ka danna shi kai tsaye. Kana danna shi kai tsaye zai nuna maka haka, za su ce ka kalli bidiyo na tsawon bidiyon guda 5 na second 15. Classic and spicy popcorn chicken, 100% all white meat chicken. Good sauce. Pocket like it's hot, pocket like it's hot, pocket like it's hot. On my $6.49 classic and spicy 50/50 popcorn chicken combo. Order on the Jack app today. Kinder Bueno. It's crispy. It's creamy. It's not your average chocolate bar. Smooth milk chocolate, crispy wafer, creamy hazelnut filling. It's Kinder Bueno. Impossible. Zero sugar Chobani is here. Zero sugar Chobani has zero sugar? Zero sugar. Define zero. And it's lactose free. Naturally. And 60 calories? Impossibly delicious. Impossible. सुबह सुबह हड़बड़ी ब्रेकफास्ट चुटकी में रेडी मम्मा तब मिली मुन्नी को है थोड़ी मम्मी की चुटकी में बनने वाली yanzu gashi na gama kallo. To haka yanzu za mu je mu ga kuɗin mu ya karu. Kawai sai ka anta nan za ka ga kuɗinka ya koma 800, kuma wuyin withdraw 3,000 ne. So kana ga in za ka yi withdraw kuma kawai za ka na manta inda ake withdraw. So in za ka yi withdraw kai tsaye yawa ta gashi nan za ka danna inda ake withdraw, za ka sa daga withdrawal, za ka sa number account ɗinka da sauransu, shikenan kai tsaye za ka yi withdraw. Haka za ka samu wani link din wannan website din a Telegram mu kai tsaye. Kai kokari ka join Telegram mu, haka aka samu link Telegram mu a description wannan bidiyo. Mun gode sosai, ka kuma ta ku danna subscribe ku like, sai mu haɗa this video insha Allah.